أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شي قبل كراتو دمكينا مصباح السالك فقه مذهب المالكية يوزام يدرسي نشيدا إن شاء الله. زام تاش إن مالك توا وكل ما قد جاءنا عن النبي من ملك أو أنبياء أو كتب أو يوم من الآخر أو أمر السماء إيماننا غيبا به قد لزم. وكل ما قد جاءنا دق أبن دي زومنا عن النبي دق منزون الله صلى الله عليه وسلم من ملك نلا بار ملائكو أو أنبياء كو أنباوة أو كتب كو كما للتتفاي وين دسك سوقو دق سما أو يوم من الآخر كو أبن دي شافي رانا اللاهرة رانا قرشي أو أمر السماء كوني الأمري ديك فاروا أسمع إيماننا به إيمان مدشين غيبا الحال بمغنش با قل لزما يا زما واجب يا لزمتا واتو دولي نمو إيماني دا دكان أبندا منزون الله صلى الله عليه وسلم يزودشي كما مسلما ممكويا كوني إرين أبني سيكامنا مثالين وإنن دا كما وإن دا مكارن تاعنانقبا wato kar kai inkarin wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yazo da shi idan kai haka ka bata shedan yakan yi wa mutum wahayi sai ya sa masa shakka wajen gaskanta wasu labarai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada su ya fadi ainihin labari wanda ya wuce ko kuma wanda zai zo nan gaba ko labarai na gaibu wanda babu wanda ya san su sai Ubangiji ta'ala sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi wahayi aka ga ya masa to sai dinga sa maka shakka ya dinga sa maka shubuhohi ya dinga sa maka kokonto a cikin abubuwan da aka yi wato aka wajabta ayi imani da su saboda sai ya ce maka to ai baka gansu ba wannan abubuwa ne na gaibu to ba sai ka gani ba ai su mu ne daga sifofin su allazina yu'minuna bil ghaib sune wanda suke imani da gaibu. Ana bada wata kissa a aji ne ana karantar da yara sai wani malami sai yake cewa mi ina ga wa dalibai cewa a ina Allah yake suka ce basu sani ba ma'ana a abin nan kun taba ganin Allah ne suka ce bamu taba ganin Allah ba saboda haka sai suka ce to ai babu Allah duk wanda yayi imani da Allah yayi imani da babu saboda haka tunda baku taba ganin sa ba ai babu shine da akwai shi da kun ganshi kuma baku san a ina yake ba shikenan sai wani yaro ya tashi sai yake cewa shi wannan malamin yace malam a ina hankalinka yake sai kasa gaya masa ka nuna mana hankalinka mu ganshi shikenan sai kasa fada masa bai san inda hankalinsa yake ba kuma bai taba ganin hankalinsa ba sai yace to sai malam bai da hankali kenan to kaga wannan wani abu ne na gaibu kowa ya daina da hankali amma in ka ce nuna maka inda hankalin yake ko nuna maka kaga hankalin ba zai iya ba so wannan abubuwa ne na gaibu wanda Ubangiji ta'ala ya bada labarin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yazo da su wajibi ne kai imani da su so da haka shi yasa yake cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yazo mana da shi wajibi ne mu yi imani da shi baka da wani zabi وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم بيواغ مؤمني نمجكم مؤمنا متي إذا ما زن الله صلى الله عليه وسلم يحكم توني الأمر يزمشيكم إن جزابي أتكن الأمر أنسا باب وانا فشيسا ابن القيم يكي تيوى الإيمان يدور على أصلين عظيمين ويتبعهما أصلان آخران تصديق الخبر وطاعة الأمر imani yana kewayawa akan asali guda biyu kowane asali kuma yana tare da wani asalin akwai tasdiqul khabar gaskanta duk wani labarin da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam yazo da shi daga alqur'ani ko kuma hadisan sa ingantattu sannan kuma da da'atul amri shine abun da yace kai kuma kabi abun da yace kabari kuma kabari haka nan imanin mutu yake kewaye akan guda biyu to amma kowanne akwai wani asalin da in baka da shi ba zai tabbata ba tasdiqul khabar gaskanta wani labari na gaibu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar wato wahayi da aka saukar masa aka bashi labarin al'amura lahira to ka gaskanta wannan dole sai kana da me mujahadatun nafs fi daf'i shubuhati allati tuhi hasha'inul jinni wal ins sai ka yaki ranka wajen tunkude shubuhohi sune shakka wanda shaydanun mutane da aljani suke maka wahayin su suke sa maka a ranka ai bai kamata ka yadda akwai mala'iku ba ai baka taba ganin su ba ba wani magana ranar lahira ina take ina zaka ganta ba aljanna ba wuta abubuwa daban-daban to sai ka yaki ranka kafin ka iya tabbatar da imaninka ga wa'innan abubuwa sannan kuma akwai bazlul wuz'i fi muharabatin abunan bazlul wuz'i fi daf'i shubuhati fi muharab abunan fi daf'i shubuhati allati tahulu bainal mar'i wa bain kamali da'a ka baza iya kokarinka wajen ainihin tunkude ash-shahawat abubuwa na sha'awa wanda zai kare ka ya hana ka cikakkiyar da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala sai zama ba za ka iya sallah ba ba za ka iya azumi ba ba za ka iya barin haramun ba idan kana bin son zuciyarka in kana bin sha'awai-sha'awai na duniya to sai kai iya kokarinka inda za ka tunkude irin wa'innan abubuwan gaba daya to idan ka samu wannan shi ne za ka samu cikakken imani imamu tahawi yana cewa fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa radda ilma mashtabaha alayhi ila alimihi yanda lamari yake babu mai kubuta a addinin sa sai wanda ya sallama wa Allah ya sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya maida duk abun da ya rikice masa na ilimi ya maida shi zuwa ga masanin sa in wani abu ya rikice maka ka kasa fahimta to ka tambayi malamai su kuma za su maka bayani fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun saboda haka kai baka gane ba sai ka tambayi malami zai fahimtar da kai ya nuna maka wannan ba rikici bane ba matsala bane saboda haka dole ka sallama wa Allah ka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa anan malai yace duk abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi to mun yi imani da shi wajibi ne kuma mu yi imani da shi idan baka fahimci abun ba sai ka tambaya a maka bayani to daga cikin abubuwan sai misali da mala'iku shine min malakin yana nufin al mala'ika wato dole ka yi imani da mala'iku wannan ko yana daga cikin rukunnin imani guda shida wanda mun yi bayanin biyu a baya imani da Allah da imani da Allah subhanahu wa ta'ala ta bangarori guda uku imani da tauhidin uluhiyya da rububiyya da tauhidul asma'i was sifat mun yi bayanin sa a baya sannan kuma da imani da qaddara alkhairin sa da na sharrin sa shima mun yi bayanin sa a baya yanzu kuma ga sauran rukunnin guda hudu su ne zai kawo mana a cikin wa'innan baituttuka imani da mala'ika su wane ne mala'iku mala'iku wani malami yace alim alamun ne ghaibiyyun makhluquna abiduna lillahi ta'ala wa laysa lahum min khasa'isir rububiyyati wal uluhiyyati shay'un wato wasu halitta ne wanda ba a iya ganin su ubangiji ta'ala ya halicce su suna masu bautan Allah subhanahu wa ta'ala ba su da wani bangare na rububiyya wato su ba su yi halitta ba su ma halittan su akai ba su da wani bangare na uluhiyya wato ba su cancanci a bauta musu ba su ma bautan Allah subhanahu wa ta'ala suke don an samu wasu masu bauta mala'iku su ne mushrikan makka wasu suna cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne kuma mata ne sai suke bauta musu to ubangiji ta'ala ya musu raddi yace ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba waɗanda suke bautawa din sune mala'ikun mala'ikun da kuke bautawan to su ma fa suna bautan Allah ne subhanahu wa ta'ala suna neman kusanci zuwa ga Allah sannan suna kaunar rahamar Allah kuma suna tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka mala'iku ba abun bauta bane mala'iku ba su yi tarayya da Allah wajen halittansa ba ko kuma wajen cancantan a bauta masa su ma bautan Allah ta'ala suke yi dare da rana sannan mala'iku an halicce su da haske ne ba kamar dan adam ko aljani ba shi dan adam asalin halittansa da yumbu aka halicce shi wato tabo shine halittan babansa annabi adam
daga baya aka halice shi kuma da mani, sannan su kuma aljani da wuta aka halice su, amma mala'iku su kuma an halice su da haske ne, kamar yadda da hadisi ya tabbata daga sahihi Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace khuliqatil mala'ikatu min narin, khuliqatil mala'ikatu min nurin, wa khuliqal jannu min marijin min narin, wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. An halici mala'iku daga haske, min nurin, da haske Allah ya halice su. Aka halici aljani kuma daga belu na wuta, wato wannan tsabar wutan wanda yake sama ba gaushi ba, da shi aka halici aljani. Sannan aka halici annabi Adam daga abun da aka siffanta muku shine tabo, wato shine turbaya wanda aka sa masa ruwa ya zama yunku, da shi aka halici annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kinan mala'iku an halice su da haske ne, an halice su da haske. Sannan ma'anar imani wato da mala'ika shine kai farko kai imani da samuwansu, cewa akwai su, don Allah ta'ala ba da labari a cikin alqur'ani, labarai kala-kala, kuma su ne waɗanda Allah ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya umarce su su yi wa annabi Adam sujjada. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al-kafirin. To da haka su suka yi wa annabi Adam sujjada don su girmama shi, don a nuna musu wato annabi Adam yana sama da su, shi annabin Allah ne. To wannan mala'ikun wajibi ne kai imani da cewa akwai su, kuma yana daga cikin rukunin imani guda shida wanda hadisi ya inganta da su. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tambayansa dangane da imani, yace akhbirni anil iman, bani labari dangane da imani, yace al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa bil qadari khairihi wa sharrihi. To da kai imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni da ranar lahira, kai imani da qaddara alkhairin sa da na sharrin sa. To kaga wajibi ne kenan kai imani da mala'ika, in baka yi imani akwai mala'iku ba, imaninka wato ainihin bai cika ba. Sannan su mala'iku Allah ya halice su da yawa, adadin su babu wanda ya san iyakacin su sai Allah subhanahu wataala, domin Ubangiji ta'ala ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san sojojin Ubangijinka sai shi. Su ne mala'iku, sojojin Allah ne, su ne rundunan Allah ta'ala, sojojinsa, ba wanda ya san adadin su sai Ubangiji ta'ala. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mi'raji, aka nuna masa albaitul ma'mur, sai ga mala'ika 70,000 ne yake shiga wannan ɗakin, yana fita kullun, kuma gobe ma wasu daban ne, kuma har duniya ta tashi. To kaga ba wanda ya san adadin wato mala'ika 70,000 kullun har duniya ta tashi, ba wanda ya san wannan adadin. To kaga wannan yana nuna yawan halittan su. Wannan kuma sai ya sa ka ji tsoron Allah, saboda sojojinsa suna da yawa, sun fi adadin mutane, sun fi adadin ƴan adam. Sannan haka nan a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimamin wa ma kulli zimamin 70,000 malakin yajurunaha. Za a zo da wutan jahannama ranan alkiyama tana da linzami guda 70,000, kuma kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ne suke jansa. Haka za a jawo ta, kawo ta farfajin alkiyama. Kaga mala'iku 70,000, so 70,000 su za su jawo wutan jahannama ranan alkiyama. Kaga lissafin sai kama mala'ika 1,900,000,000. To wannan masu jawo wutan jahannama kawai, banda sauran ko masu sauran ayyuka. To kaga mala'iku ba wanda ya san adadin su sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan yana wajabta maka ka ji tsoron Allah. Sannan mala'iku ginin jikinsu ba irin namu bane. Mala'ika yana da girma, kuma yana da fukafukai. Alhamdulillahi ja'ilil mala'ikati rusulan, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Wato wannan yana nufin ninki. Allah ta'ala godiya ta tabbata masa wanda ya kirkiri halittan sammai da kasai ba tare da wani yayi ya gani ya kwaikwaya ba. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'iku ma'abota fukafukai ne, wani biyu, wani uku, wani hudu, wani kuma fiye da haka. Kai wasu malaman suka ce rubi ne, kowane fufuke yana da rubi biyu, wani rubi uku, wani rubi hudu, amma adadinsa kuma ya wuce haka din. Don manzo Allah ya ga mala'ika Jibrilu a bisa surarsa,
yace da ya ganshi sai ya ga lahu 600 janahin kullun qassada al-ufuqa sai ya ga yana da mala'ika abinda mala'ika jibril yana da fukafukai guda 600 kowane fuffuke daya ya toshe duk iya ganin ka duk sasanni a wata ruwan ya toshe tsakanin sama da ƙasa guda 600 to kaga ba a san iya adadin girman sa ba don shi kadai ne ya dauki alƙariyan sadum yayi sama da ita sannan ya kife ta tsawansa shi kadai ne ya halaka samudawa tsawan da yayi wa samudawa kawai kaga mala'ikan mutuwa shi kadai ne duk duniya kuma shine mai daukar rai shi kadai ne wane irin girma ne da shi a sai yafi duniyan girma kamar ka sa kwanon abinci ne a gaban ka duniyar a wurin sa in ka sa kwanon abinci a gaban ka zaka tsinci duk abin da kake so zaka debi nama in shinkafa da wake ne da doya ka tsinto doya nan ka tsin haka yake ganin duniyan gaba ɗayan ta an zare ran wannan an wannan yana Saudiya wannan yana America Russia Australia wannan yana abin nan Nigeria wannan yana Niger duk gaba ɗaya lokaci ɗaya sai dinga tsintar ran kawai ya fidda wannan ya fidda wannan kaman ka sa plate na abinci ne a gaban ka akwai abin da ba za ka gani ba akwai abin da ba za ka dauka ba in ka ga daman daukan sa a sai girman mala'ika ubangiji ta Allah shine ya sanya girman mala'ika yake wanda haka suna da girma jikin su mai girma ne sannan mala'iku aikin su shine ibada su ba sa sabawa Allah ta'ala an gina su akan da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala don an tallata musu wannan addini akan su yi a musu da abun nan in sun yi a ba su aljanna idan ba su yi ba kuma a azabtar da su suka ce a su suna son ya zama na kawai da'a wa Allah ta'ala suke yi sai aka halice su akan da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala kullun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun suna tasbihi dare da rana ba sa yankewa kullun cikin ibada suke yi la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun ba sa sabawa Allah abin da ya umurce su suna aikata abin da Allah ya ce su yi suna yi shi yasa ko ina a saman nan akwai mala'ika mai sujjada akwai mai tsayuwan sallah kowane kalan ibada akwai dan manzo Allah sai sama yace addati sama'u fa huqa laha an ta'uda ma fiha mawdhi wa arba'i asabin illa wa fihi malakun sajid sama ta yi ƙara saboda yawan mala'iku a cikin ta yace ya kamata ta yi ƙaran kuma don ba inda zaka aje yatsunka guda hudu a sama face akwai mala'ika yana sujjada a wajen shikenan ibada suke dare da rana shi yasa dan adam da bai yi wa Allah ibada ba ba abin da zai damu Allah subhanahu wataala akwai ninkin ba ninkin su suna yi wa Allah ibada ba sa yankewa to wannan sune mala'iku aikin su kenan tasbihi da zikiri da sallah da abubuwa dunna ibada suna yi ba abin da ba sa yi kuma su ba sa kosawa don Allah ya halice su don bauta don da'a ba su san ma sabon Allah ba mala'ika inda zai yi kokari ya ce zai saba wa Allah bai zai iya ba don babu halittar sabo a jikinsa to mala'ikun kuma hawa ne Allah ya fifita wasu akan wasu kamar yadda mutane Allah ya fifita wasu akan wasu ya fifita manzonni akan waɗanda annabawa ne ba manzonni ba ya fifita annabawa akan sauran waɗanda suke siddiƙai ya fifita siddiƙai akan shahidai ya fifita shahidai akan sauran salihai bayin Allah na gari ya fifita sauran bayin Allah na gari akan gama garin musulmi ya fifita musulmi kuma akan waɗanda ba musulmi ba to haka mala'ikan su ma hawan hawa ne wanda ya fi wani daraja wanda ya fi kowa daraja a cikin su shine jibrilu mala'ika jibrilu wanda ubangiji subhanahu wataala yake aiko shi yana kawo annabawa wahayi shine jibrilu shine ake ce masa aminul wahayi قل نزله روح القدس وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين ملائكة جبريل شيء كي سوق أردا وهي أي كن سكينا سنا أكو ملائكة ذاك شو ميكائيل ونشين أك وكل تاشي كل دس سوق أروان سما دس الري وتوانا دعونا تبتو دس رونتا وانا يجير ما توك وانا ملائكة شيني mai kula da wayannan abubuwan akwai Israfil wanda yake busan kafo idan duniya ta zo tashi akwai Malik khazinun nar wato wanda ainihin yake tsaron wutan jahannama shi yake kula da ita bayan zabaniyawa shine babban shugaban su mai kula da wutan jahannama akwai Ridwan wanda yake kula da aljanna akwai kuma malakul mauti mai daukan wato rayuka ya zo a hadisin da bai inganta ba sunansa Azrailu amma hadisin da'ifi ne amma dai a qur'ani an ambace shi da malakul mauti qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum saboda haka mala'ikan mutuwa sannan akwai mala'ikun da suke kula da ayyukan mutun wanda kowanne su ana ce masa raqibun atidun raqibun mai kula da kai atidun wanda yake tare da kai ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid duk wani abun da zaka faɗa ko ka aikata
akwai mala'ika na dama akwai na hagu kowannen su yana tare da kai kuma yana kula da abun da kake aikatawa yana rubutawa sannan kuma akwai masu tambayan kabari munkar da nakir munkar da nakiri idza qubira ahdukum ja'ahu malakani aswadani azraqani yuqalu li ahdihima munkar wa lil akhar nakir in mutun ya mutu aka bunne shi a kabarin sa sai mala'iku guda biyu su zo masa shutaye kuma bakaki ɗayan ana ce masa munkar ɗaya nakir su zaunar da shi a kabarin sa su masa tambayoyi guda uku man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wane ne mahaliccinka waye abun bautanka sannan menene addininka wane ne annabinka in ka amsa ka ci jaraba in baka amsa ba ka shiga uku to haka nan mala'iku kowanne da irin aikin su akwai masu kula da mutum wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi saboda haka gaba da bayanka akwai mala'iku wanda suke kula da kai kada wani abu ya shafi mala'iku inda zamu ci gaba sai ya zama iya abun da zamu yi kenan yau bayani akan mala'iku bayanin suna da yawa sannan haka nan ayi imani da annabawa a baya can mun yi bayani akan dole ne ka yadda annabawa masu amana ne masu gaskiya ne masu ganewa ne kuma sun isar da sakon da aka basu su isar to su wane ne annabawa shi su ma imani da su ɗaya ne daga cikin wato imani abin nan rukunin imani annabawa su ne jakadun Allah subhanahu wa ta'ala su ne wasiƙa tsakanin wato ubangiji da bayinsa su suke iso da sakon da ubangiji ta'ala yake son ya isar wa bayinsa in an gaya mala'ika jibrilu shi kuma sai ya saukar wa annabawan su kuma su gaya wa al'ummatansu ko Allah ta'ala ya yi wa annabawan wasu daga cikinsu magana ya musu wahayi kai tsaye magana ya musu magana kamar yadda ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yadda ya yi wa annabi Musa alaihi salatu wassalam ko kuma Allah ya musu ilhama ya cusa musu wannan abun sai su kuma su faɗe shi da irin wato usulubi irin na maganansu da irin lafuzansu to ubangiji ta'ala ya yi wa annabawa wahayi kuma ya umarce su su isarwa wato ainihin talikai su isarwa sauran bayin Allah da wannan wahayin na cewa su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala wajibi mutum ya yi imani wato da manzonni haƙiƙanin imani ka yadda cewa Allah ta'ala shi ne ya aiko su ba ƙarya suke yi ba ba su suka aiki kansu ba kuma ba wani ne ya aiko su ba ubangiji ta'ala ne da kansa ya aiko su zuwa ga bayinsa aiko su kuma shiriya ne ga bayin ya aiko su ne don su zama rahama ga talikai rahama ga halittan Allah subhanahu wa ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah ya aiko manzoni don su zama rahama ga talikai haka nan ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su zama rahama ga halitta gaba daya sannan kuma su zama shiriya ga wa'annan halitta din ayi koyi da su wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala da fahimtan addini duk wanda ya kafircewa ɗaya daga cikin annabawa ya kafircewa dukkan annabawan gaba ɗayansu don ubangiji ta'ala ce kazzabat qaumu nuhin almursalin mutanen annabi nuhu sun ƙaryata manzanni gaba ɗayansu kuma alhalin manzo ɗaya suka ƙaryata shine annabi nuhu alayhi salatu wassalam shine farkon manzanni ba a yi wani manzo ba kafin sa amma sai Allah ta'ala da suka ƙaryata shi sai ya ce duk sun ƙaryata manzanni ma gaba ɗaya yasa in ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ka ƙaryata annabi Musa ka ƙaryata annabi Isa in ka ƙaryata annabi Isa to ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka mu a addinin mu dole ne mu yi imani da manzanni gabaɗayan su ba wanda zamu ware amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli saboda haka annabi ya yi imani da Allah ta'ala da mala'iku da littattafai da manzanni mu ma mun yi imani da su gaba daya kuma ba ma rabe tsakanin manzannin Allah mu ce mun yi imani da wannan ba mu yi imani da wannan ba in ka yaga ka halaka ka zama irin yahudu ko ka zama irin nasara su ne suka yi imani da annabin su kawai ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba wannan sai wajabta musu da su shiga wutan jahannama ko sun yi addini kuma irin na annabi Musa ko su yi addini irin na annabi Isa ba abun da zai hana su su shiga wutan jahannama kuma su dawwama a ciki sai dai in sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace abun nan wallahi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lan yu'min billazi ursiltu bihi illa dakhala an-nar ko illa kana min ashabin nar babu wanda zai ji labari na daga cikin wannan al'umman ko ba yahudi ko ba nasare sannan ya mutu bai yi imani da ni ba face ya shiga wuta sai ya zama dan wuta saboda haka dole kai imani da manzanni gaba daya
farkon manzonni sune annabi Nuhu alayhi salatu wasalam, farkon manzonni shine annabi Nuhu, sannan na karshen su annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi, mun ai mun maka wahayi kamar yadda muka yi wa annabi Nuhu wahayi da annabawan da suka zo kafin sa. So annabi Adam annabawa ne, ba manzanni ba ne, ba aiko su zuwa ga mutane wanda suke kafurai cewa su kira mutane zuwa ga addini ba. Annabi Adam annabin Allah ne, duk wanda ya zo a cikin ƴaƴansa yana nan akan fidira irin ta addinin musulunci, amma shi ana masa wahayi, ba yi wa ƴaƴansa wahayi, sai ya sa ya zama annabi, bai zama manzo ba. Amma annabi Nuhu kuma ba aiko shi ba, face mutanensa sun fara bautan gumaka, suna bautan gunki, sun bar tauhidi, sun bar bautan Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ce ya je ya kira su zuwa ga tauhidi. Saboda haka sai ya zama shi ne awwalur rusul, farkon manzo, manzo na ƙarshe kuma shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Muhammadun aba ahdin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya ba baba ne daga ɗaya daga cikin ko na ɗaya daga cikin mazajenku ba, sai dai annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma cikamakin annaba. Babu wani annabi da za a yi bayansa har duniya ta tashi. Shi yasa ya zama shi ne mafificin manzonnin gaba ɗaya, kamar yadda za mu karanta a gaba ko muka karanta a baya. Sannan ya ce au kutubi, ko kuma abinda manzon Allah ya zo da shi na imani da littattafai, wajibi ne ka yi imani da shi. Manzon Allah ya ba da labari akwai littattafai wanda suka sauka daga sama, kamar alqur'ani da at-taura da zabura da injila. Wato wajibi ka yi imani da al-kutubus samawiyya, al-kutubu allati anzalaha Allahu azza wa jalla ala rusulihi rahmatan lil khalqi wa hidayatan lahum. Ka yi imani da littattafin da Ubangiji ta'ala ya saukar wa manzanninsa don ya kasance musu rahama, kuma ya kasance musu wato ainihin shiriya. Dole ka yi imani da su. Littafin da ya fi kowanne girma daga cikin littattafin, kuma ya fi daraja, shi ne alqur'ani, wanda aka saukarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai at-taura da aka saukarwa annabi Musa alaihi salam, akwai injila da aka saukarwa annabi Isa alaihi salatu wassalam, akwai zaburan da aka bawa annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Saboda haka wajibi ka yi imani da wa'innan da ma makamantansu, kamar sufi Ibrahim wa Musa. Dole ka yi imani da su, wanda ka ji labarinsu da ma wanda baka ji labari ba, wanda ka san sunansu ka yi imani da su da sunayensu, wanda baka san sunayensu ba kuma ka ce ka yi imani da dukkan littattafin da Allah ta'ala ya saukarwa annabawansa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, wannan wajibi ne. Kuma imani da littattafin wato yana nufin ka yi imani cewa Allah ta'ala ne ya saukar da su, ba wai annabi ne ya kirkiro wannan littattafin ya zo da su ba. Duk abinda kuma ya inganta na labarin da littattafin suka zo da shi, dole ne ka gaskanta shi. Kamar labarin da suka zo alqur'ani gabaɗin su gaskiya ne, babu shakka. Labarin da suka zo cikin at-taura da injila, wanda ya inganta wajibi ne ka gaskanta shi. Wanda kuma aka canja, aka baddala, ya yi karo da na alqur'ani, wannan ba za ka yi imani da shi ba. Wanda kuma bai yi karo da na alqur'ani ba, amma ba wani dalilin da yake karfafa shi kuma, wannan sai kai tawqufi ka tsaya a tsakiya, ba za ka karyata ba baraka gaskanta ba. Dan manzala sai sun ce la tukadzibu saddiqu alal kitabi wa la tukadzibu wa qulu amanna bima unzila ilaina. Kar ku karyata alal kitabi, kar ku gaskanta su, ku ce mun yi imani da abunda aka saukar mana. Shikenan idan babu abunda, in ya karyata qur'ani labarin, to tabbas ƙarya ne, yahudawa ne suka canja ko nasara, sai ya zama ƙarya ne. Idan ya dace da na alqur'ani, shikenan gaskiya ne wannan labarin. Amma su ne irin wayanda manzo Allah yake cewa hadithu an ahli alkitabi wala haraj, ku dinga ba da labari, hadithu an bani isra'ila wala haraj, irin isra'iliyat, labarin da ake sawa a cikin tafsiri, wayanda ba su yi karo da na alqur'ani ba, ku ba da labarin su babu laifi. Amma sai ka tsaya a tsakatsaki, ba za ka ce gaskiya bane, ba za ka ce ƙarya bane, har sai qur'ani ya gaskanta shi ka ce gaskiya ne, ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, ko kuma qur'ani ya ƙaryata wannan labari, ko hadisai ingantattu su ƙaryata wannan labarin, sai ka ce ƙarya ne. Idan ba a samu dalilin da ya ƙaryata shi ba ko ya gaskanta shi, sai ka tsaya a tsaki ka kai tawakkufi. Wato labarin da ba za ka gaskanta ba, za ka ƙaryata ba kenan, shi ne ake ce musu isra'iliyat. To wanda ya zama ya inganta, dole ka gaskanta shi. Amma alqur'ani kan bai da matsala ai. Alqur'ani babu wanda ya isa ya canja shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
mu muka saukar da alqurani kuma zamu kare shi inji ubangiji ta'ala ba wanda yake sai canja alqurani wa innahu la tanzilu rabbil alamin allah ta'ala ne ya saukar da shi wa innahu la kitabun aziz la ya'tihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi barna bata zuwa alqurani ko ta gaba ko da ba ko ta baya allah ta'ala gagarau shi ya saukar da alqurani saboda haka na alqurani ko shakka babu shi na sauran littafai kuma akwai inda akwai shakka sai mun tabbatar ya inganta kafin mu yi imani da shi wannan kuma ya faru ne bayan an canja wa'annan littafan amma da a yanda suke inda aka saukar da su ai duk gaba ɗayan labarin da ke ciki haka ne sannan wajibi kai aiki da wato shari'an littafin annabin da aka aiko maka kamar mu wajibi ne mu yi aiki da alqur'ani mu yi aiki da abun da alqur'ani ya zo mana da shi dukkaninsa ba tare da mun wayoya zuwa ga wani littafi ba karkace ai to ga abun da attaura yace ko ai injila kuma a'a ai ba saukar maka attaura da injila ba ce kai aiki da su ba kai aiki da alqur'ani wanda aka saukar maka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaga wasu takardu na attaura a hannun annabi Musa ai kwace su yayi fushi yace a yace za ku jin abin nan abin nan sayidina umar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yana rike da wasu takardu na attaura sai ya kwace su yayi fushi yace wallahi law raja'a Musa ma wasi'ahu illa tibai da annabi Musa zai dawo shi ma bi na zai sai dai bi addini na shi yasa annabi Isa alaihi salatu wasalam ba zai sauko a ƙarshen zamani ba zamu yi bayani akan sa kila rana a tawne insha Allah to idan yazo zai yi hukunci da shari'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasalam ba da shari'an addinin sa ba kaga annabi ne amma kuma ya zama malami a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasalam zai shari'a da alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasalam saboda haka baraka da ko attaura ko injila ka ce wai zaka yi aiki da ita ba a'a sai dai alqur'ani saboda alqur'ani ya shafi dukkan wasu littafai wa'anda suka zo kafin sa kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi mun saukar maka da littafi da gaskiya shine alqur'ani yana mai gaskanta dukkan abun da ya sauka na littafai kafin sa kuma wa muhaiminan alayhi yana mai hukunci akan wannan littafi wato ya shafi duk wasu hukunce-hukunce na shari'a wanda wa'annan littafin suka zo da su sai dai tauhidi tauhidi kuma iri ɗaya ne na dukkan al'ummatan gaba ɗayan su na dukkan littafin sai labarin da yazo a cikin wa'annan littafin Qur'ani bai shafe su ba saboda shafe labari ai ƙaryata shi ne to in ya inganta Allah ta'ala ya faɗe shi Qur'ani bai zai shafe shi ba in kaga yayi karo da na al-Qur'ani to wani ne yazo ya cusa wannan labarin a cikin wa'annan littafin amma ba Allah ta'ala ne ya saukar da wannan labarin ba to ubangiji subhanahu wataala ya wajabta bayan su yi imani da littafai da aka saukar daga sama sannan yace ayyo min al-akhir haka nan wajibi yayi imani da ranar lahira wato ita ce rana ta karshe an ambace ta yawmul akhir saboda ita ce ranan karshe wanda ba daga ita babu wata rana kuma ta duniya shine al-yawmul akhir rana ce da Allah ta'ala yake hada mutanen farko da na karshe domin yayi musu sakamako domin yayi musu sakamako kowa abun da ya aikata yazo a baje shi a koli a ga menene sakamakon sa saboda daga wannan ranan kuma duk gaba ɗaya za a koma wata rana ne da ake ce mata alkiyama wanda wasu suna aljanna wasu kuma suna wuta kowa ya je ya tabbata ko ya zauna a inda mazaunin sa inda ya dace da shi gurgudun irin ayyukan da yayi shi yasa ake bukatar mutum ya ji tsoron wannan ranan domin ya gyara halayen sa ya zama makomarsa aljanna ne makomarsa ta zama aljanna aya ta karshe da ta sauka a cikin alqur'ani ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ku ji tsoron ranan da za ku koma zuwa ga Allah ta'ala a cikin ta ita ce ranar lahira sannan kowa a cika masa sakamakon aikin sa cikakke in alkhairi ne ya samu alkhairi in sharri ne ma kuma ya samu sharri kuma ba za a zalunci mutum ba kwata-kwata babu maganar zalunci a wannan rana فمن وجد خيرا فليحمد الله فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن الا نفسه وان يسامو الخير يغودي الله الله ne masa gamon katar da falalansa yayi ayyukan alkhairi wanda kuma ya samu sakamako na sharri kar ya zargi kowa sai kansa shi yaje jefa kansa a cikin halaka to wannan ita ce ranar lahira hikimar ranar lahira shine wanda yake kyawun aiki yaje samu sakamakon sa wanda ya mummunan aiki ya taurin kai ya je ya samu sakamakon taurin kansa da munanan ayyukansa da za a ce duniyan nan babu ranan hisabi babu ranan sakamako da sai ya zama musulmi ya sha wahalan banza yana ibada yana sallah yana azumi yana barin sabon Allah
sai kuma makomarsa ta zama ɗaya da arne wanda baya komai bai sha wahala ba bai guje wa haramun ba kaga da sai ya zama kenan musulmi ya sha wahala shi kuma arne sai ya zama da ya ci bulus wanda shi bai da kaidi a duniya duk abin da ya ga dama yake yi bai da dabaibayi shi bai shiga kurkuku ba bai shiga dabaibayi na addinin musulunci na umarni da hani ba kuma sai ya zama an balbalce ba ai tashin alkiyama ba shikenan sai ya zama shi kuma ya ci bulus saboda haka hikima shine ya zama akwai hisabi da sakai yara nan alkiyama don ad-dunya sijinul mu'min wa jannatul kafir duniyan nan kurkukun mu'mini ne kaman an dabaibaye shi ne da wani dabaibayi sai an ce yayi gabar yayi in an ce kar yayi yamma bai zai yamma ba ko ina da umurni da hani yana tsakanin umurni da hani saboda haka takure yake a rayuwarsa ba duk abin da ya ga dama zai yi ba sai abin da shari'a ta ce zai yi shi kuma kabu yi yana aljanna duk abin da ya ga dama yana yi duk abin da ya ga dama zai yi to idan an je can lahiran kuma sai a canja mu'mini ya zama yana aljanna ba a cikin dabaibayi yana cikin walwala kafiri kuma ya zama yana cikin wutan jahannama yana cikin dabaibayi saboda haka sai mu ji tsoron wannan ranar afahasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim rabbul arshil karim wato yanzu kuna tammanin in ji ubangiji ta'ala mun halice ku don wasa ne ba don ku zo ku yi bautan allah ta'ala ba ba don ku yi tauhidi ba ba don a tashe ku ba ubangiji ta'ala ya ce ba haka ba ne kuna tammanin za ku rayu duniya a nan ku yi yadda kuka ga dama kuma ku je lahira ba za ku koma izuwa ga allah ta'ala ba akwai ranar komawa izuwa ga allah ta'ala allah ya ɗaukaka gabarin irin wannan siffa ya halicci wani abu don wasa ba don wata hikima ba hikima shine mu koma lahira a mana hisabi allah ta'ala shine ubangijin al'arshi mai girma saboda haka mu ji tsoron allah mu bauta wa allah ta'ala za mu koma izuwa ga allah kamar yadda dama mun taho ne daga gare shi kowa bai san daga ina ya zo ba allah ta'ala halicce shi ya zo duniya to haka nan kuma za ka koma izuwa ga allah ta'ala shi yasa allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduh wa'adan alaina inna kunna fa'ilin kamar yadda muka fara halittar nan haka nan za mu mai da ita kuma ta sake dawowa izuwa gare mu a tashe ku ai muku hisabi allah ta'ala ya ce wannan alkawari ne da muka ɗauka wa kanmu kuma tabbas za mu yi hakan ɗin kamar yadda aka yi ka da kai ba komai ba aka halicce ka sannan haka nan kuma ranar alkiyama za a tashe ka bayan ka mutu wato matakan guda uku ne an halicce ka babu kai za a kashe ka sannan kuma za a tashe ka kama yadda allah ta'ala ke cewa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqnal nutfata 'alaqatan fakhalaqnal 'alaqata mudghatan fakhalaqnal mudghata izaman fakasawnal izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun saboda haka an halicce ka da digo babanka da yumbu da tabo da baban nan kai kuma aka halicce ka mani ka zama jini ka sake zama tsoka tsokan ta zama kashi aka lullube kashin da nama aka busa maka rai sannan bayan nan kuma tabbas zaka mutu sannan bayan ka mutu kuma za a tashe ka shi yasa Allah ta'ala ya ce kamar yadda ya fari halittan babu ita haka nan kuma bayan ya karar da ita kuma zai sake tasan halittan kuma sai kenan kuma sai a tashi ranar alkiyama saboda haka wajibi ne mu yi imani da ranar alkiyama duk wanda bai imani da tashi alkiyama ba kafuri ne don kafurai ba su yadda da wannan ba shi yasa duk labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba su na al'amarin alkiyama sai ya zama su ba su yi imani da shi ba saboda ba su yadda ma za a yi tashin alkiyama ba za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala allahi yasir kafirai sun riya ba za a yi tashin alkiyama ba ubangiji ta'ala ya ce za a tashe su kuma a ba su labarin abin da suka aikata a nan duniya kuma allah ta'ala ya ce wannan abu ne mai sauki a wurinsa halittar mutum bai bashi wahala ba sai ta da shi ne zai bashi wahala ubay ibn khalab ya zo da kashi diddigegge ya same shi ya diddige zo ya marmasa shi a gaban manzon allah sallallahu alaihi wasallam yace atazumu anna rabbaka yab'athu hadha kana tam kana riya ubangijinka zai tada wannan wannan kashi da ya diddige manzo Allah ya ce na'am yab'athuka thumma yu'adhibuka zai tashe ka sannan kuma me sannan ya azabtar da kai yasa Allah ta ya ce alam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khashimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyil idhama wa hiya ramim qul yuhyihi allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim mutum bai gani ba ne an halicce shi da mani shi ba komai ba sai zo kuma yana husuma da Allah yana fada da Allah Allah ya ce za a yi tashi alkiyama shi kuma ya ce ba za a yi ba
wai yana rigima da Allah ta'ala, babu shi fa Allah ta'ala yayin shi da wani walakancaccen ruwa, amma yazo kuma yana fada da Allah ta'ala, sai yazo da kashi ya ramar masashi yace wai Allah ta'ala zai tada wannan, waye zai tada wannan? Ubangiji ta'ala yace wanda ya halicci kashin babu shi, babu diddigansa, babu labarinsa, babu misalinsa, shine zai sake tasansa kuma ya maida shi kamar yanda yake a da. Kuma Allah ta'ala ya san halittansa gaba daya, ya halicci al'umma da ilimi, ya halicci halittansa, saboda haka kuma da ilimi zai tashe su. Wannan shine imani da ranar kiyama. Kafirai ba su yadda da wannan ba, musulmi kuma suka ce sun sallama, sun miƙa wuya za a yi tashin alkiyama. Wannan shine bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba. To wajibi mu yi imani da wannan. Sai malai yace au amri sama, ko kuma mu yi imani, ko kuma labarin da manzala sa sama ya bayar na al'amarin sama, kaman wahayin da yake sauka. Yace jiya an saukar min wahayi da daddare, ko lauhil mahfuz, ko baitul izza, ko kuma al'arshi, ko kursiyi, duka wannan al'amarin sama ne. Manzo Allah ba da labari Allah yana da kursiyi, kujeran mulki, wanda kursiyin nan da zaka jefa sammai da kasai a cikin sa, sai zama kaman ka jefa zobbe ne a cikin daji tazaran girman su, yafi sammai da kasai girma kursiyi. Al'arshi kuma tazaran sa da kursiyi kaman tazaran sammai da kasai da kursiyin, da zaka dawo al'arshin ka jefa shi akan kursiyi, ka jefa shi akan al'arshi kaman ka jefa taro a daji. Saboda Allah ta'ala kawai shi kadan, shi kadai ne ya san girman al'arshi, kuma dole ka yi imani da shi. Allah ta'ala halicce su saboda cikan mulki, ya daidaita a saman su, ba ya zauna a kansu bane, ba su isa kuma su dauki Allah subhanahu wataala ba. Allahu akbar min kulli shay, Allah kuma yafi kowani abu girma. Wannan shi zai sa ka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari irin su baitul ma'mur, lokacin da ainihin yayi isra'i da mi'raji, to dole ne kuma kai imani da shi cewa akwai wannan ɗakin, yana nan a sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari kuma mala'iku suna shiga ɗakin su fita kullum mutum 70,000. To dukkanin wayanne yace imanuna bihi, imanin mu da su ghaiban a fake, wato alhalin ba mu gansu ba, qalla zima ya lazimta, wajibi mu yi imani da wayannan. Wannan sune arkanul iman, rukunin imani, idan babu su kuma babu imani. Sannan sai yace wa minhu ashratu jami'i sa'a ka shamsi wal mahdi wa kal jassasa wa ghalqi babit tawbi amman athima wa raf'i lil qur'ani wal ilmi kama yanzilu isa yaqtulu ad-dajjala wa fathi ya'juj wa khasfin wala. Yace wa minhu, yana daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin su, asharatu sa'a, wato alamu, ko asharatu jami'i sa'a, wato alamu na tashin alkiyama. Nan jami'in ne ya sa shi don baitin sa ya tsaya ne kawai, asharatu sa'a kin alamu na jami'i sa'a, dukkan alkiyama, wato alamu na tashin alkiyama, kashamsi kamar rana ta fudo ta yamma, wal mahdi da bayyanan mahdi, wa kal jassasa da kuma wata dabba wanda za ta bayyana a ƙarshen duniya tana yi wa mutane magana. Asharatu sa'a, asharatu jam'u sharadin bi fathir ra'i, kai wa ra'un din fataha, sharadun shine alama, jam'in sa asharatun shine ma'ana alamu kenan. Amma an kace shardun, shi kuma jam'in sa shurudun, shine ma yalzamu min adamihi al'adamu wa la yalzamu min wujudihi wujudun wa la adamu li dhatihi. Abunda in babu shi babu abu, in akwai shi ko ba nuna akwai abun ko babu shi. Kaman sallah, idan babu alwala babu sallah, in akwai alwala kuma ba nuna akwai sallah ko babu ita, sai an yi ta kuma a same ta. To wannan shartun ake ce masa shi wannan, jam'in sa shurud. Amma an ce asharatu mufradin sa sharatu, shine alama. So da haka asharatu sa'a ai alamatu as-sa'a, alaman sa'a. Sa'a na ana nufin alkiyama. Asalin sa'a juz'un ne min al-layli aw an-nahar, wani yanki na dare ko rana, shi ake cewa sa'a, juz'un min ajza'i al-layli wan-nahar. Amma anan ana nufin me? Ya ranar alkiyama, al-waqtu alladhi taqumu al-qiyama, ko al-waqtu alladhi taqumu fihi al-qiyama, wato lokacin da alkiyama za ta tashi, ita ake cewa sa'a. Alkiyama ta da sunaye dewa saboda muhimmancinta da kuma ban tsoronta, shi yasa take da sunaye dewa. Laraba sun ce kasratul asma'i yadullu ala sharafil musamma, yawan sunaye yana nuna wannan abun da aka ambatan yana da daukaka. Daga cikin sunayen ta akwai alqiyama, akwai yawmul akhir, akwai kuma abun nan, akwai abun nan sa'a, akwai alwaqi'a, akwai alhaqa, akwai alqari'a, akwai alazifa, akwai as-sakha, akwai at-tammatul kubra. Sunaye daban-daban kuma kowane ma'anansu abun tsoro ne.
domin a himmantu da wannan ranan ayi aiki don a samu tsira ayi ta wannan rana ta alkiyama. Wato alamomin alkiyama sune abubuwa da za su faru kafin alkiyaman ta tashi, wanda suke nuna lalle alkiyaman ta kusa, sune alamomin alkiyama. Kuma sun kasu kashi biyu, akwai alamomin alkiyama kanana, akwai kuma alamomin alkiyama manya. Kananan su za su fara bayyana, sukan sun bayyana, sun fara bayyana tuntuni, don su tsakanin su da alkiyama akwai dan tazara. Kaman zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alama ne na tashi alkiyama, don ya ce bu'ithtu ana was-sa'ata kahataini, ya nuna yatsunsa tazara na da alkiyama kaman tazaran doguwar yatsata da yatsan nuni, dan kadan ne tsakanin. Kuma yace ubangiji ta ce iqtarabati as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, alkiyama ta kusa don wata ta tsage, Quraisha sun nemi a tsaga wata ta tsage. Dauki amana alama ne na tashi alkiyama, wannan shi ma ya riga ya bayyana. Saboda haka abubuwa da yawa, tafiya tsirara akan titi, satakunu fi akhir ummati nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha aw tarwa wa idha laqitumuhunna fal'anuhunna fa innahunna mal'unat. Wannan riga bayyana tsiraici mace ta sa riga kaman bata sa ba tsirara take tafiya, tsiraici a waje suna tafiya suna yanga suna nuna tsiraicin su, wayannan ba za su shiga aljanna ba, ba za su ji kanshin aljanna ba, ma tafiyan shekara 70 tsakanin ka da aljanna zaka ji kanshin aljanna, amma ba za su ji kanshin aljanna ba. Manzala sai sun ce in kuka zuwa su ku tsine musu, domin su abun tsinewa ne. Wannan tuntunin sun bayyana, in ba su bayyana a garin ku ba ma to sun bayyana a wasu garuruwa. To kaga irin wannan suna da yawa da dauke ilimi ya zama jahilci, yayi wa mutane kanta ilimi yayi kadan, fahimtan addini yayi kadan da sauransu. Duka wannan alamomi ne na tashi alkiyama amma kanana. Suma za mu yi bayanin wasu daga cikin su mallan zai kawo mana. To sannan akwai manya kuma, akwai manya-manyan tashin alkiyama, alamomin tashin alkiyama sune alamatu sa'a al-kubra, wato alamomin tashin alkiyama manya-manya. Hadisi ya tabbata a cikin sahihi Muslim daga Huzaifatu bin Usayd al-Ghifari yace iqtala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama alaina wa nahnu natadhakar fa qala ma tadhakarun qalu nadhkuru sa'a qala innaha lan taquma hatta taraw qablaha 10 ayati. Suna ta tattaunawa tsakanin su sahabbai akan abun nan, akan tashi alkiyama, wanne ya kawo abun da sani, wanne ya kawo abun da ya sani. Manzala sai sun sai fito yace me huke tattaunawa ne, suka ce muna tattaunawa kan tashi alkiyama ne. Haka ya kamata mu'mine su zama ko, in sun zauna su dinga labarin addinin su, su dinga labarin lahira, suna dan tattaunawa, su zauna suna kara wa juna imani. Haka sahabbai suke, Abdullahi bin Abbas bin Mas'ud sai kama hannun mutum yace ijlis nazdat, ijlis sa'atan nazdat imanan, mu dan zauna awa ɗaya mana mu dan ƙara imani. Sai su kama tattauna abubuwa na tashin alkiyama da abubuwa na addini, kana kuna tattaunawa kuna imanin kuna ƙaruwa yau da gobe. To amma in kuka zauna sai hiran siyasa, sai hiran kasuwa, sai hiran kuɗi, sai hiran duniya, Amerika ta yi kaza, Rasha ta yi kaza, Australia wane ne abu kaza, kullun abubuwan duniya kawai, duk inda ka samu jama'a hiran duniya suke, ba hiran addinin su ko lahiran su ba. To yaushe za ka goge tsatsan zuciyarka a haka? Kullum kana bada labarin kafurai kawai, kana bada labarin ci gaban rayuwa, baka bada labarin ci gaban addini ko abin da zai faru bayan an yi tashin alkiyama. To sabai ba haka suke ba, sai su tattauna, suna ta tattaunawa akan addini. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo ya same su yace musu ai alkiyama ba za ta tashi ba sai kun ga alamomi guda goma sun bayyana. In sun bayyana sai alkiyama ta tashi, in ba ku gansu ba to alkiyaman da sauranta. Wayannan manya-manyan alamu ne na tashin alkiyama guda goma, kuma in suka fara bayyana kaman tsakiya ne ka tsinka ta shar sauran 'ya'yan da su biyo. In baka san tsakiya ba kaman carbin ka ya tsinke, kana rike da carbi sai ya tsinke gaba ɗaya, 'ya'yan su ma sai su zube a ƙasa. To haka suke, in wanne ya bayyana sai wannan, in wanne ya bayyana sai wannan, kawai kwatsan sai a ji alkiyama ta tashi. To wayannan manzala sai sama sai ya ambaci ad-dukhan, wani hayaki da zai zo ya kewaye duniyar nan gaba ɗayanta ta narke da hayaki. Sannan akwai ad-dajjal, shine dujjal, wanda sharru ghaibin yuntazar, ba mafi sharrin wanda ba nan da wanda kuma ake sauraron sa. In yazo zai dinga kafurta jama'a, ya dinga fidda su, ya bar musu ainihin wato su dinga barin addinin su. Zamu yi bayani akan sa, mun taba yin lacca akan sa na musamman. Akwai ad-dabba, ita ce dabba wanda take wa mutane magana, zamu zo bayani akan ta. Akwai tulu'ush-shamsi min maghribiha,
fitar rana daga inda take faduwa sannan akwai nuzulu Isa ibnu Maryam saukan annabi Isa dan Maryam wanda zai sauko bayan ya Allah ta'ala dauke shi zuwa ga sama shi ma zamu yi bayani akan sa insha Allah sannan akwai Yajuju da Majuju waye su fitinannun jama'a wanda suke cutar da jama'a wanda Zulkarnaini yayi katangan karfe da dalma ya sa kariya tsakaninsa da jama'a amma kafin alkiyama ta tashi wannan kariyan wato za ta rushe da su rusa katangan su shigo kuma suna cutar da jama'a a yanzu haka ma sun dan bule kofa kwaya daya dan manzo Allah sai sawatarin ya fito yace wailul lil arabi min sharrin qad iqtarab futiha al yawma min rajmi ya'juj wa ma'juj hakaza yace mutane sun shiga uku al-arab ana ana nufin mutane gabaɗaya mutane sun shiga uku an bude katangan ya'juj da ma'juj kaman haka sai dan tonkura yatsansa tanuni ya hada ta da babbar yatsanta babbar yatsansa wato an samu yar kofa kaman haka kaga in suka ci gaba da aiki shikenan sai su shigo kawai su kama halaka jama'a ya kamata mutum ya ji tsoron wannan sannan akwai thalathatu khusufin khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jaziratil arab haka kai mutane suna zaune a gabacin duniya sai su ga kasa ta burma da su ta shafe su kawai can yamma ma sai a ji an yi irin wannan girgizan kasan wanda za ta hade mutane ta shafe su a tsuburin larabawa kasashen larabawa su ma ai haka sai su ji kawai bangare kaza ai ya burme mutane sun burme a ciki kamar yanda aka nitsar da karuna a cikin wato da shi da dukiyansa da gidajensa gabaɗaya wurin ya zama kogi wannan alamomi guda uku da su bayyana manya-manyan alamomi ne tashi alkiyama sannan ya ce wa akhiru zalika narun takhruju min al-yamani taqrudu an-nasa ila al-mahshar karshen wannan kuma wata wuta ne za ta fito daga kasar Yaman a wata riwayan Adan Adan wani gari ne a Yaman a kasar Yaman za ta fito daga wannan wurin ta dinga kora jama'a wannan wutan zuwa ga wurin taron wato alkiyama za mu yi bayani akan wannan insha Allahu a muhallinsa yace daga ciki akwai ashratus sa alamun tashi alkiyama yace ka shamsi kamar rana wato yana nufin ka dulu'i shamsi min magharibiha fitowar rana daga ta inda take faduwa ta fito ta inda take faduwa to idan tana ta randa ta fito ta inda ake faduwa to alama ne na cewa alkiyama ta kusa wato ranan kamar yadda ubangiji ta'ala yake cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amana min qablu aw kasabat fi imaniha khaira ranan da shashin ayoyin ubangijin ka za su bayyana su ne alamun tashi alkiyama wato shine fitowar rana ta yamma ta inda take faduwa nan sai a ce ta juya kawai yanzu ba za ta sake dawowa ta fito ta garo ya ce ta koma ta wannan wurin to idan ta bayyana fa a wannan ranan ubangiji ta'ala ya ce duk mutumin da bai yi imani ba a da imaninsa bai zai amfane shi ba yanzu ko ya yi imani a banza duk mutumin da da bai aikata alkhairi ba sai yanzu ya zo ya ce zai aikata wani alkhairi Allah ta'ala bai zai saurare shi ba kuma ko tuba yi Allah bai zai karbi tubansa ba in rana ta fito ta yamma za mu zo bayani akan wannan sannan ya tabbata hadisi ingantacce daga Bukhari da Muslim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la taqumu sa'atu hatta taqlu ash-shamsu min maghribiha fa idza tala'at fara'aha an-nasu amanu ajma'un fa dhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace alkiyama ba za ta tashi ba sai rana ta fito ta yamma shine ta inda take faduwa a lokacin da ta fito ta yamma duk mutane suka gani a lokacin kowa ya sadaukar ya mika wuya cewa alkiyama za ta tashi kawai shikenan sai mutane su yi imani gaba daya sai kowa da kowa ya ce ya yi imani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rannan ne randa imanin mutum bai zai amfane shi ba in da bai yi imani ba ko ya aikata wani alkhairi a ce yanzu bari in rufe shagona bari tattara harkokina yanzu in koma ga Allah subhanahu wataala tun da alkiyama ta zo tashi wannan bai zai amfane ka ba sai dai ka yi shi kafin wannan lokacin imani ba ya amfani haka nan ayyuka na gari ba su amfani ko tuba mutum ya yi daga laifukansa ba za a karbi tubansa ba in rana ta fito ta yamma mu ji tsoron wannan ranan saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa alkiyama ba za ta tashi ba sai rana ta fito ta inda take faduwa shine in ta fito ta yamma sannan wal mahdi ya daga cikin alamomin tashi alkiyama shine bayyanan mahdi mahdi din nan wani mutum ne daga cikin dan adam zai bayyana kuma ya zo a hadisai sunansa Muhammadu sunan babansa Abdullahi manzo Allah sai ya ce sunansa sunana sunan babansa irin sunan babana to da haka Muhammad bin Abdullah wannan bawan Allah zai bayyana a lokacin da fasadi yayi yawa a cikin ƙasa da zalunci idan ya bayyana kuma zai cika ainihin duniya da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci a lokacin kuma ni'imomi za su wadata a duniya
kowa zai zama yana cikin ni'ima da walwala a lokacin dukiya za ta hayayyafa kowa zai zama yana da kuɗi a dinga kyautan dukiya babu adadi a lokacin da alkiyama ta zo tashi mutum zai dinga neman wa zai ba wa sadaka ma bai zai samu ba saboda kowa zama mai kuɗi a wannan lokacin saboda adalci irin na Imam Mahdi to shi Mahdi yana daga cikin ahlul baiti kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yakhrujul mahdi fi akhir ummati يسقيهم الله الغيث وتخرج وتخرج الأرض نباتها ويوطى المال صحاحا وتكثر الماشية وتعظم الأمة ويعيش أبنا ويعيش سبعا أو ثمانيا يعني حججا ما دي زي بيتا إذن يبيتو اللوكة تندي بيتو زي دينغ شايد متاني روا زي قصة لا تدينغ بيتو دا أينهن سرين تدوان دي نوما دي سامو أمبانيون غونا زي أدينغ روان سما أدينغ باو متاني وكتني سيحاها aka tambaye manzo Allah sama menene sihan yace abun nan asawiyya ko bi taswiyati bainan nas ba za a fifito ni akan wani ba in an ba wannan biliyon dubu kai ma biliyon dubu za a baka kaje ka sayin da zaka yi da kuɗi wannan ma a bashi sai dai kai yan bukatunka kawai amma ba wanda zaka ba kuma yaje ya karbi dukiya saboda haka haka zai dinga raba kuɗi kowa ya zama mai arziki a wannan rana din kowa da kowa dai za a zama cikin ni'ima cikin walwala babu da wani matsala na babu wani matsala na rayuwa don ba wa fata Allah kai mu wannan lokacin yayi babu wata matsala da za su samu na rayuwa a wayannan mutane saboda haka ubangiji subhanahu wataala zai saukar da wannan bawan Allah domin ya gyara kasa kafin duniya ta tashi a sai duk yanda duniyan ta lalace akwai ran da kuma za ta gyaru idan Mahdi ya bayyana sannan sayyidina Ali ya inganta yake cewa al mahdi minna ahlul baiti yusihu Allahu fi lailatin yace mahdi yana daga cikin mu'alul baiti kuma Allah zai gyara shi a dare daya ibnu kathir yace da ba mutumin kirki bane a dare daya Allah ya karbi tuban sa ya gyara shi ya zama mutumin kirki yana ayyuka alkhairi alhalin da baya yin su alhalin da baya yin su saboda haka kenan ubangiji ta'ala yakan gyara mutum da kana fasadi kana barna kai ba mutumin kirki bane sai Allah ya maka gamonka tarka tuba idan ka tuba kuma shikenan sai ubangiji ta'ala ya dauka ka darajanka saboda haka ki shi yasa ba a wato aibanta mutun da sabon Allah da yayi a baya zai iya zama ya zo ya fika kirki ya fika daraja kai da baka sabi Allah ba to haka ne Mahdi zai bayyana saboda haka sai ga ya cika kasan duniya gaba ɗayanta da adalci wani abu ne na tina na shiga internet sai ne yake cewa shi wai a fahimtar sa za a yi shari'ar alqur'ani a duniya amma wanda zai zama mai shari'ar alqur'ani shine sarkin Jordan Allah ta'ala zai gyara shi lokaci guda Abdullah Sali sarkin Jordan Allah zai gyara shi a lokaci guda sannan shikenan sai ya zama yayi kafa shari'ar musulunci a gaba daya a duniyar nan shi haka ne aqidan sa wanda mutum in ka ganshi zaka ce ba yahude ne bara ma ka ce ba larabe bane ba alaman addini a tare da shi amma shine wai Allah zai gyara sai kuma yazo ya cika wato ainihin duniya da adalci da abin nan wannan wani hasashen sa ne ko kuma maganganu irin na masu wato shiga internet da sauransu sake shi a YouTube ko makamancin wannan to amma dai Mahdi yana abun da Ubangiji ta'ala zai gyara shi a cikin dare guda daya sannan ya zama mutumin kirki kuma shi sunansa Muhammadu ne ba Abdullahi Thani ba kuma sunan babansa ne Abdullahi Muhammad bin Abdullah Muhammad dan Abdullahi shine zai zo kuma ya cika kasan da adalci kamar yadda ta cika da zalunci sannan hadisi ya tabbata ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kaifa antum idza nazala ibnu maryama fiikum wa imamukum minkum ya yada ku kasance idan annabi isa dan maryam ya sauka alhalin limamin ku yana cikin ku limamin ku shine mahdi don annabi isa zai zo ya tarar da mahdi shikenan idan aka zo za a ta da sallah sai mahdi yace bismillah annabi isa ya shiga ya zama liman sai annabi isa yace a ai limamin ku yana cikin ku shine dai mana sallah sai mahdi ya jagoranci wannan sallah din saboda karrama al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan shine mahdi akwai hadisai da yawa akan mahdi wasu sun da'afa su sun ce ba su inganta ba amma malamai sun musu raddi kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta da yawa a cikin su al-Mustadrak wato Imam Hakim a cikin Mustadrak din sa ya ruwaito da yawa kuma ya inganta su kuma Imam Adh-Dhahabi ya ce ingantattu ne amma akwai wanda suke cewa babu hadisi kwaya daya na mahdi da ya inganta zance mafi inganci hadisai da yawa sun inganta dangane da zuwan mahdi kuma yana daga cikin alamomin tashin alkiyama sannan yace wa kal jassasa da kuma kamar wata dabba
wata dabban nan mai abin nan mai siraju salik shi yana ganin kamar wata dabba ne wanda wato ainihin ma abin nan dujjal zai zo da shi ta dinga masa bincike a bayan ƙasa amma wannan babu shi a cikin hadisi abin da ke cikin hadisi akwai dabban da za ta bayyana kamar yadda Qur'ani ya faɗa a ƙarshen duniya wa idza waqa'a alqawlu alaihim akharajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun idan fasadi ya bayyana a bayan ƙasa fasadi ya bayyana ko ina ya zama na fasadi ne Allah ta'ala zai fitar da dabba wato a bayan ƙasan ta dinga yi mutane magana tana musu wa'azi tana cewa mutane ba sa imani da Allah subhanahu wata'ala wasu malamin suka ce za ta zo tana dukan mutane da sanda tana ce in ta bugi mu ta ce anta min ahlin nar wa anta min ahlil janna ta dinga nuna dan aljanna da wanda yake dan wuta kuma dabba ce mai magana ta fito tana yawo a cikin jama'a kuma tana yi wa mutane magana wannan dabban alama ce ta tashin alkiyama daga cikin alamomi manya-manya saboda haka wajibi ne a yi imani da waɗannan alamu sauran alamomin insha Allahu da manya da ƙanana sai a darasi na gaba ake yin nafila wanda ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bayan sallan asubahi ana yin raka'a biyu idan mutum ya yi wannan raka'a biyu din zai samu ladan aikin hajji da umara to nakan ga waɗansu suna yin wannan nafila din kafin rana ta fito waɗansu kuma nakan ga suna yin bayan rana ta fito shin malam wani lokaci ne fi dacewa da yin wannan nafila din bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wannan nafilan ana yin ta bayan rana ta fito kuma ta daga ba daga fitowanta ba ai ta dan daga kanan wato hadisi ne inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da yayi sallan asubahi ya zauna a masallaci yayi ta zikiri har rana ta fito ta dan daga sannan yayi nafila raka'a biyu za a rubuta masa kamar yayi aikin umra cikakke saboda haka sai rana ta daga ba kafin rana ta fito bane kuskure ne mutum wannan nafilan kafin rana ta fito shi yasa ake ce mata salatu shuruqi wato sallan fitowar rana ita kuma ba sallan walaha bane sallan walaha kuma tana zaman kanta na'am to wannan yana tambaya cewa malam kamar yadda ya tabbata sunna cewa ita sallama ta siga sallama ta addini ana yin shi ga waɗanda ga musulmai ne to shin idan ya zamana na zo wurin da kuma musulmai da waɗanda ba musulmai ba ya za a yi wurin irin sallama zan musu kana da mafita biyu ma ka ce assalamu ala man ittaba al huda wato sallama kana sallama wa mu'mini kawai ko assalamu alaikum ayyuhal muslimin ka keɓance musulmi ko kuma kowa in ka zo hannu da shi in kai hannu da musulmi ka ce assalamu alaikum musulmi assalamu alaikum wanda ba musulmi ba kuma sai kai shiru kawai ina gajiya lafiya shikenan ka samu mafita anan na'am wannan yake tambaya cewa malam don Allah a faɗa mana ko kuma a ja hankali matsayin limamin da yake tsanantawa mamu wurin tsayuwa har ma ya jirkita har ma mamun su jirkita wato ya jirkita su wato ya wahala su yana nufin kenan liman yana sa sahu ya matsayi kenan ko tsawaita mai karatu a sallah eh to ba kamata mutum liman ya dinga tsawaita karatu a sallah don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum bin nasi falyukhaffif fa inna fihi mudda'ifa wasaqima wa dhal haja idan wato ainihin mutum zai yi mutane sallah ya sauƙaƙa sallan saboda a ciki akwai mai rauni akwai marar lafiya akwai ma'abocin bukata a wata riwayan wal kabira akwai tsoho wanda bai zai iya jure wannan ba wa idza salla li nafsi falyutawwil ma sha'a in za ka yi sallah kai kaɗai kuma sai ka tsawaita yadda ka ga dama saboda haka sallah dai dole ne a yi ta cikakkiya kuma da nitsuwa da sauransu wato shi cewa a sausauta sallah ba yana nufin kuma a yi ta ba tare da nitsuwa ba shi yasa Abdullahi ibn Abbas yake cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a kaffan nasi salatan fi tamamin wato ya fi mutane sassauta sallah amma ya fi mutane kuma cika sallah wato kada aka fahimci gaggawan nan za ka yi ta fuya-fuya ne a shi yasa wata ruwan kuma ibnu abba yana cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna bitakhfifi wa ya ummuna bisaffat yana umurtan mu sassauta sallah amma yana mana limanci kuma da saffat wanda ya kai aya 80 da wani abu saboda haka kenan ya danganta da suwa kake wa sallah idan wanda za su iya jurewa ne
tsawaitawan ba su da bukata yi ka tsawaita in kuma wanda ba za su iya jurewa ba ko suna da bukata ko baka san bukatan su ba sai ka sassauta sallan shi yafi akan ka shigar da mutane cikin kunci mun sha karanta hadisin Mu'adh bin Jabal ya je na mutanensa sallan isha jam'i da ya tsawaita wani saurayi kawai sai yanke sallar sai karisa an yi raka'a daya da shi ya yanke karisa raka'a din sai kama hanya to sai mutane suka dinga ce masa ai munafiki ne wannan munafiki ne sai aka kai karansa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kai karansa sai ya bi sawu sai aka zo me yake faruwa aka ce ga abin da yayi sai aka tambaye Mu'adh bin Jabal aka tambaye shi wannan yaron me yake faruwa sai ya ce ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wurin ka yayin sallan isha muna jiran sa in yazo wurin mu kuma sai ya dinga tsawaitawa sai na gani bazan iya hakuri ba shine ne yanke sallana manzala sallallahu alaihi wasallam fushi yayi ya kama yi wa ainihin Mu'adh fada yana cewa aturidu an takuna fattanan ya Mu'adh kana son ka fitinar da jama'a ka hana su zuwa jami'i a masallacin ka don kana tsawaita qira'a saboda haka ka dinga karanta suwar shamsi da suwar duha da sauransu ya koya masa wato kananan surori wanda zai karanta shi ko ba'an Allah aka juyo aka ce me kake karanta kai ya kake a sallanka yace ai ni yanda nake yi ina karanta Fatiha ne sai in roki aljanna kuma in nemi tsari daga wuta fa inni la adari dandanata ka dandanata Mu'adh amma kukunin da kuke bayan Fatiha ni ban sani ba kai da Mu'adh ban san me kuke ba sai manzo Allah sai ya ce wa haulahuma nudandin ai mu din ma neman aljanna muke kuma muna neman tsari daga wuta ma'ana bai san karanta sura ba to amma duk da haka manzo Allah bai ce masa ya dinga karanta sura ba sai yake nuna kenan sallah idan aini ta ba tare da an karanta sura ba tayi yake nuna mana karanta sura ba wajibi bane sunna ce mustahabba saboda haka a dinga saukake sallah limamai su kuma ma mu kada su dauki saukakewan kaman sallah ce wanda za a yi ta kukkub ba tare da nitsuwa ba yace mallan na samu karuwa na haihuwa to amma mahaifiyata ta tilasta mini sai na tara mutane na yi taron suna ya matsayin biyayya ko kuma rashin biyayya kan wannan matsala din sai ka tara mutane kai walima kawai ka ce ka ita ta dauka suna ka tara kai kuma walima kai walima kuma yana da hujjojinsa ka dafa abinci ka zo ka raba musu in baka da shi ka so wani abu da za a raba wa jama'a a matsayin kai walima kake kuma yi addu'a Allah yi wa dan albarka ita sai ta fahimci suna ne kai kuma niyanka walima ne yace mallan hadisin da aka karanta na mata masu yawo tsirara wanda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace an gansu a tsine musu to shin waɗannan mata ko da ƴaƴan musulmai ne ma in mun gansu mu yi ta bin su da tsinuwa to zahirin hadisin haka ya nuna illa iyaka dai abin da ya kamata shine a dinga musu nasiha a yi musu nasiha cewa bai kamata suna irin wannan wato yawo da tsiraitin ba baya halatta ya saba shari'ar musulunci a gaya waliyansu da mazajensu da masu kula da su in dai ƴaƴan musulmi ne domin su gyara to kaga in ba su gyara ba ne suka yi tawaye wannan kuma za a iya tabbaka hadisin a kansu na'am sai wannan yake tambaya cewa malam mala'iku kan da aka ambata shin jinsinsu gaba ɗaya jinsi ne na maza ko kuma akwai jinsin mata a cikinsu mala'iku ba a siffanta su da maza ne ko mata وجعل الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا هكا الله يقالوا بلانتي كافري دا سكا ميدا ملائكو ماتا كما يتي سي أن ربو تونن أبن دا سكا فتان كما زاء تنبيه سرانا القيامة سو دا هكا با ماتا بني كما با مزا بني شيئ سا ما لم يسكا تي دم متن يتيو ملائكو ماتا ني يا كافرتا دن يا إنكاني القرآن إن يتي موسو كو مزا ني يا زمو پاسكي دن يا فريا بن دا باي دا إلمي أكانسا سو دا كسي زمو پاسكي sai ka tsaya a tsakiya su ba maza bane ba mata bane shi yasa mala'iku ba sa haihuwa ai ba sa haihuwa suna yawaita ne da kalman kun kawai in Allah ta'ala ce kun ku kasance sai su karu amma ba haihuwa suke ba ba sa aure ba sa cin abinci ba sa shan wani abun sha kuma ba sa haihuwa wanda yake cewa mallan to ya matsayin sujada qabli da ake yi idan aka bar sura a sallah duk da kasancewan kuma gashi ga ta ita sura din ba wajiba bace dama ba wajibi ake wa qabli ba idan ka fahimci wajibi ne ake wa qabli to baka san qabli da badi ba yawa wajibi in ka bar shi dole sai ka kawo shi in ya so daga baya kuma ka yi wata sujjada saboda haka duk abin da ka ga an ce masa qabli to ba wajibi ba ne idan sunna ce mai karfi ko kwa ɗaya ne sai ka mata qabli kamar idan ka bar bayyanawa ka sirranta ka karege sai kai qabli idan ka bar sirranta ka bayyana ka dada ne sai kai badi amma duk sauran sai ya zama mai sai ka hada sunnoni guda biyu
kamar a ce ka bar abin nan kabbara in kwa daya ce ba kabli ba badi sai in sun kai guda biyu sami Allah al-Imami da sai sun kai guda biyu sannan haka nan idan ka bar zaman tsakiya shi ka bar zaman kuma ka bar sura da abin nan da tahiya ka bar zaman kuma ka bar tahiya kaga sunnoni guda biyu ka bari to anan sai kai kabli so da haka farilla ba a masa kabli ba a masa kabli mazala sallama duk kablin da yayi sunnoni ya bari mustahabai ne ba farilla shi yasa in ka bar sura zaka yi me zaka yi kabli saboda ka bar sura ka bar sirranta ta ko bayyana ta ka bar tsayuwa don karanta suran sunnoni guda uku ka bari wai mutum bai yi ba ba komai mura ce ba komai ba sai dai sallansa tana nan don zace wafi inganci sujjadan kabli da ba'adi sunna ne shi ma ba wajibi bane don abun da ka barin sunna ne ba inda za a ce kuma gyara shi kuma ya zama me ya zama wajibi da zai bata maka sallah inda za ka bar shi da gangan ma zance mafi inganci sallan ka bata baci ba to amma shedan yana maka dariya shedan ya samu galba akan ka shi yasa ake sujjadan kabli ko ba'adi don ka kunyata shedan idan ka dan dan adam yayi sujjada shedan yana gudu ne yana wayyo Allah ya shiga uku an umurce shi yayi sujjada ya ki sujjada amma umurci dan adam kuma yayi to shi yasa sujjadan ba'adi sai ta zama targhiman ba'adi ko kabli targhiman li shedan jimi hancin shedan ne a wata riwaya a cikin muwatta yana gudu yana tusa yana gudu yana tusa don ya dau kaskanci dan adam yayi sujjada na'am shikenan masu bukata addu'a Allah biya masu bukatun su da alkhairi akwai takaddu guda uku da malam Usman ya mai komai bai karanta su ba wani yana cewa me yasa idan malam zai fara karatu baya yin ta'awizi wato baya cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafin yayi sai mu ce maka qur'ani ne ake wa haka shi yasa duk littattafan da ka dauka na shari'a zaka ga sun fara da bismillah ne kawai kullu amrin zibalin lam yubda bismillahi fa huwa abtar shin mun karanta hadisin da bismillah ne ake farawa bismillah saboda haka sai ka fara ainihin karatunka amma duk wani karatu da za a abin nan duk wani karatu in ba qur'ani ba ba a masa ta'wizi amma ta'wizi a'udhu billahi minash shaitanir rajim to wannan qur'ani ne ake washi wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim Allah ta'ala ya ce idan ka karanta alqur'ani ka nemi tsari daga shaitan mu wani malami abin nan irin dattijon malamin ne yana koya mana fiqh a SAS a Kano Madrasatul Ulum al-Arabiyya wanda ake ce mata School for Arabic Studies tsohuwar makaranta ta Larabci wanda aka yi a Najeriya wanda su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi suka yi karatu a ciki to malami idan ya zo muna karanta dalilul salik wani ikhtisari ne aka yi na mukhtasar na aqrabul masalik shi ke ne idan muna karanta zai sa wanne ya karanta wanne ya karanta to wani sai ya zo karanta bai yi bismillah ba shi ke nan wani tsoho ne magana zaman yana za ka yi dariya saboda tsofansa hannunsa yana rawa in yana riƙe abu amma kuma ya san fiqh to yana koya mana babin aure shikenan wani sai zo yana karatu bai bismillah bai ce ba bismillah ba bismillah shikenan da ya ta sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bai sai ce kai qur'ani ne qur'ani ne qur'ani ne ake wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim to da ga in kai ta'wizi ka zo da wani sabon abu kuma amma qur'ani za ka karanta sai ai ta'wizi shi yasa ba mai sanne ya ce Allah ya bashi karuwa na ya da mata ta ya shi addu'a ubangiji subhanahu wataala yayi musu albarka yace ko me yasa idan malam ya shigo masallaci baya tahiyatul masjid ai na shigo ya kama nafila kafin me kafin fara karatu to farko mun fahimci tahiyatul masjid zance mafi inganci ba wajibi bane mustahabbi ne akwai ma wanda suka haka to ijma'i cewa mustahabbi ne duk da cewa ibnu hazm az-zahiri shi ya tafi akan cewa wajibi ne amma shekul islami tayyib ya cewa was-sahihu man istahabba zalik zance mafi inganci wanda ainihin wanda yace mustahabbi ne ba wanda yace wajibi bane in an ce abu ko mustahabbi ne ba a zargin ka in baka yi shi ba